Shigo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla wai ga ta nan. Me ya kawo wannan mutumin kuma? Au baki san me kika yi ba kenan. Ni ban san me ne ba. Kawai ka shigo da me bakaken kayan nan me ya kawo shi gidanmu? Yalla wai wannan tun amana ce da ta ci mutunci na. Dala ki to mutum. Ba ka ga mai wace ce ni bane mana. Mata ta ce. Matar ka ce? Kuma ni na kawo miki. Mu tafi da Allah tunda mijinki. Na ce zan duba maka abin nan. Zan cire jiji bullet. Ya hakuri dan Allah na ce zan duba maka kai hakuri ka bashi hakuri. Mu je. Ba wani hakuri. Zan duba maka. Idan an bulla ta wani gurin yanzu za a bullo ta nan kenan. Tunda an yi kokarin ai abin da za a baya bai yiwu ba. Yanzu shine aka dawo mana ta nan. Ke in aya kike. Wallahi sai kin fito min da shi. Zan dauko maka ni dai wannan dan Allah dan Annabi ka ce tafi. Tafi dan Allah zan nemo ka wallahi. Malama da Allah mu tafi. Allah da Allah ka ce ta tafi. Yalla bai ga ta nan. Mu je ki tafi. Mu je. Kamar magana. Bari yalla bari ta dauko mafi. Babu mutunci mu za a ci mutunci. Fito. Me kike yi ne ki fito mana. Zo mu je. Ni wata dala kake magana na rantse da Allah ban karba ba. Wallahi tallahi ban karba ba. Ni ban ma sanya take badalar. Ce. Mun je can sai ki musu bayani ba. Allah shi kai masati ɗaya ba fushi muke ba. Mu je da ita labai. Bayanin me zan masa? Allah zan nemo maka ni a yau din nan. Allah zan nemo maka abinka. Kin ga tunda mijin ke ce tafi da ke sai na tafi. Lafiya ne ko? Me yake faruwa ne? Ba lafiya ba babu butun lafiya. Ya na ka kai da iyalinka kuma na gane. Ina zuwa. Katin zabe. Ya hakuri mana yalla. Katin zabe na na bata ajiya. Kai ka san halin da ake ciki a ƙasar nan. Ni na sani. Wasu daga sama sun karɓi kuɗaɗe za su murda zaben ƙasar nan. To mu da aka sani na hakika 'yan Muhammadu Buhari na gaske wanda mu ba za a iya canja mu ba, naira ba za ta canja mu ba, dala ba za ta canja mu ba. Shine wannan na bata katin zaɓe nake so in dawo da shi ya matso kusa da ni. Kafin ranar Asabar mai zuwan nan ya dawo kusa da ni. Wai na zo na tambaye ta ce min babu shi. Babu shi kaga itimis ita ma ta karɓi wancan kuɗin. Abin an biyo shi ta sama. Ni da ya bani ajiya ni da na san na ajiye a cikin ɗaki zan duba maka wallahi yau din nan yau zan duba maka. Babu batun zaki duba min. Wallahi. Ina malam Habu kai hakuri dan Allah. Ai ka san mata da miji Allah. Ka san akwai mantuwa akwai ajizanci na dan adam. Yo wannan na yadda cewa abinda kake so babu yanda za a biyo Allah nan take san. To a cikin gidan fa da ni sai ita fa. Insha Allah dan Allah ki kokari ki je ki duba mata. Yanzu ma. Ba a son duk abin da zai kawo matsala tsakanin ma'aurata. Da haka ki hakuri ki je ki duba mata yanzu nan. Kai kuma kai hakuri dan Allah ai hakuri yalla bai ai hakuri. Inda matsalan nan tasu ce ta gida ai hakuri za ta je ta duba mata. Ki je ki tabbata kin je kin duba mata. Wallahi yanzu ma. Ni da wannan mutumin ki tafi. Ai shikenan magana ta kare ai hakuri yalla bai. Abun an riga za a same shi? Yau din nan yau. Za ki samo shi? Shikenan ai to wallahi in baki samo shi ba gobe sai ya dawo gidan nan. Na yadda yanzu ma. Yanzu. Ai hakuri. Lamarin nan sai hakuri kaji ai hakuri mala ai hakuri Ko bisa ai hakuri abinda za a yi abin nan kuma ba sai Yanzu an gama.